Brother, wai kaga abin da ke trending kuwa? Me ke trending, brother? Wani abu ne. Ladies and gentlemen, you know what time it is. You're tuned into BossTrends.com. 4, 4, 2. Malawawo fara likin. Mene? Video sun fara likin. Na zuwa. Maryam Budda yi likin. Zindir. Sanatan nan yayi likin. Zindir. Kowa ma yayi likin. Zindir. Sauti na ta likin. Zindir. Daga na shiga cikin hotel. Zindir. Shine za dauke ni. Zindir. Ai ba su kyauta mun ba. Kai ga wakan da babu shiri, daga shiga gari babu shiri, Haka. kiɗan da babu shiri, Aikin kwanya ne. Albushiri su gari shagali. ayyiriri 442 ya ci gari. mun ci gari. Ga Maryam ta bu gari. Ina Lagos Alibos ya kira. Hello 442 shigo gari, waka ne ta tashi a yi ta. Faka ne sai a bata. 100 Canji sai a bashi. Wallahi ta balaga ta nuna. Na gaya muku ba tana son aure. Da gashi da baluzin dana. Kai mene suka dana kai. Fara likin. Mene? Video sun fara likin. Na zuwa. Maryam Budda yi likin. Zindir. Sanatan nan yayi likin. Zindir. Kowa ma yayi likin. Zindir. Sauti na ta likin. Zindir. Daga na shiga cikin hotel. Zindir. Shine za dauke ni. Zindir. Ai ba su kyauta mun ba. kai ga wakan da babu shiri, daga shiga gari babu shiri, Haka. kiɗan da babu shiri. Aikin kwanya ne. Biscuit, burabusko, da malawa dan uwan Cisco. Yau na kama ka akan disco, da kai da Maryam mai ya Cisco. Da mun gama sai Francisco. Albishiri, cin kwaɗi, da sun gan mu gaban su ya faɗi. Tunda bidiyoyin nan sun yi likin. Waƙan nan ta yi likin. Mutane na kuma na ta likin. Kallo, DJ AB is looking. Ya kalla, G-Swag ya yi looking. M Sharifi da Zango suna looking. Spunky yayi lukin. Ya kalla. Dijan yayi lukin. Fanke ma yayi lukin. Su Maryam da Habiba sun yi lukin. Arewa suna ta lukin. Har da Diza suna ta lukin. 442 na yi lukin, ni da Ali Boss kuma muna ta lukin.